Zargi dai ya karaɗe shafukan sada zumunta da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma minista ƙarami a yanzu, wato Matawalle, wanda kuma a yanzu haka zancen da ake ciki dai wato an maka wato Malam Murtala Asada Sakkwato, wanda ya shahara sosai wajen yayata wannan zargi da ake yi wa Matawalle, wanda babu shakka Malam Murtala Asada Sakkwato na ɗaya daga cikin wanda yake tsayawa tsayin daka wajen ganin ya yi bayani game da waɗanda ake zargi da wannan matsala ta abin da ya shafi tsaron Najeriya. So kamar yadda muka sani dai wannan jawabi da za mu yi insha Allahu rabbi za mu karanta abin da gidan jarida mai suna ATP Hausa suka wallafa, wanda suke cewa a yanzu haka dai ministan tsaro Matawalle ya maka Murtala Asada Sakkwato da zargin ɓata masa suna, wanda ministan tsaro na wato tarayya mai kula da harkokin wato tsaro Bello Muhammad Matawalle ya shigar da wato ƙara a gaban kotu akan abin da ya bayyana a matsayin wato ɓatanci da aka yi masa wato kuma aka yi masa, wanda ya ce wannan cin mutunci ne wanda ake yi a kafafen sada zumunta da ɓata masa suna. An shigar da ƙara mai lamba K1086 a 2025 inda aka wato zargi Murtala Asada da yin maganganu da ke wato ɓata suna ko kuma wato jawo ma wato tashin-tashina. Haka zalika jami'an kotun sun tabbatar da cewa wato a makon da ya gabata mai aiki ya bayar da wato sammaci domin wato tabbatar da saƙon ya isa zuwa ga Malam Murtala Asada Sakkwato. Haka zalika ana jiran wato mataki na gaba da kotun da kotun za ta ɗauka akan kalaman na malamin. To wannan shine dai labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Kamar yadda na ce, Malam Murtala Asada Sakkwato yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara sosai a kafafen sada zumunta wajen ganin sun tone dukkan abubuwan da yake faruwa. Kuma wannan al'amari na Malam Murtala Asada Sakkwato abu ne wanda yake cike da dalilai da hujjoji, wanda ya daɗe yana wallafawa a shafinsa na Facebook. Kuma sanannen abu ne, kowa ya riga ya san cewa matsalar tsaron nan tana da cikakken wato tasiri da ya kamata a ce duk ɗan arewa da duk wani wanda yake arewa ya tsaya da ma wani ba ma arewa yake ba, in dai Najeriya kake, in dai kana kishin Najeriya, ka dawo da hankalinka a nan wannan gaba, saboda tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan ba a manta ba a kwanaki an kama wasu yara su wato wanda suke yawan maganganu akan social media akan abin da ya shafi matsalar dai tsaro, wanda ana ce musu, wasu zaka ga ana kiransu wai da 'yan gwagwarmaya da dai sauran wasu sunaye da ake kiransu. Su fa yaran nan laifinsu ɗaya ne kawai, sun je sun ɗauko abin da gidan jarida suka faɗi suka sa. Sun je sun ɗauko, yanzu wannan Matawallen ai mun saka bidiyo a cikin wannan wanda muka ɗauko Sahara Report tana cewa Matawalle yana daga cikin wanda ake zargi. Ku duba fa, yana daga cikin wanda ake zargi. Yanzu ya kamata hatta shi kanshi Matawallen ya kai ƙaran Sahara Report. Idan ya kai ƙaran Sahara Report, su kuma Sahara Report suka ce wani daga cikin wanda ya zama NSA nashi a cikin bidiyon, ina ga in ba a manta ba mun faɗi, shi ne ya tabbatar da cewa Matawalle yana da alaƙa da ta'addanci 100%, kuma ya ba da dalilansa da hujjojinsa, kuma ya tabbatar da cewa wannan abin tabbatacce ne. To don haka shi ne abin da ya kamata a ce mutanenmu su mai da hankali zuwa gare shi. Ya kamata in na zanga-zanga ne ma a fito zanga-zanga akan a tabbatar da bincike ta musamman ta ƙwaƙwaf da dalilai da hujjoji, a duba shin wanda ya faɗi wannan maganin yana da dalilin tabbaci. Idan yana da dalilin tabbaci, a kira wannan Matawallen a gurfanar da shi, a yanke masa hukunci a gaban al'umma. Idan bai da dalili, shi a hukunta shi, ya yi ƙarya, ya yi ƙage, shi ke nan zance ta mutu. Amma sai a zo ana ta wasa da hankali, ana ta wato ainihin mayar da abin kamar abin wasa. Mutane suna wasa da jinanan al'ummarsu, al'ummar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhalin suna sane da cewa wannan al'amari ne da ya fi ƙarfin a ce an tsaya ana wasa da shi. Al'amari ne da bai kamata a ce an tsaya ana wato sako-sako da shi ba. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Allah muke fata ya mana maganin wannan matsaloli alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar a manta da idan aka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe.